ana wata ga wata a lokacin da mutane 'yan Najeriya suke cikin tashin tashina kawai sai ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ƙara zo masa da wata sabuwar waƙa mai taken 'yan adawa. Baya da ya yi waƙar nan mai taken 'yan hassada mutumin banza ɗan hassada, kawai sai ga shi ya zo da wata waƙa mai taken 'yan adawa. To ba tare da ɓata lokaci ba zan kawo muku kaɗan daga baitocin. Akwai dai inda amshin yake kamar yadda yake cewa kafin Allah ne ni bugawo mai tohuwa, ana yi masa hassada yana samun karɓuwa. To wannan shi ne amshin. Wato dai idan aka ce gawo mai tohuwa, kun san gawo dai wani icce ne wanda a lokacin damuna sai ya bushe, a lokacin kuma rani sai ya daina yin ganye. Sai dai yake cewa ni dai na tabbata mutane ne kasuwa, ba tara rumfuna ba zancen bai faru ba. Ga bambanci ƙuru-ƙuru baya ɓoyuwa. Ya ce domin yau ga ƙasarmu komai yana saituwa. Wato abin da yake faɗi kenan, yau a ƙasa komai ya saitu. To wannan kenan.